taho ku. Ku koma baya. Ku taho abun ku. Yau ku dawo. Ku koma can. A za ku tawo yayi haka. Kar ku yi nisa da ai ba ku ba su. Me za ka samu su a kar ka samu. Mu dai. Usama ka rike continuity tafiyar da kake yi. Ka rike da kafar Na baya. ta gyara tasha duk wannan hotunan za a fara yin kasa ina so. Eh malamin Gaskiya ne, Chairman. wani ma din dauka na gaji na Allah ka. Wai ai zan nuna masa yadda